شر وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يوم علوم النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم da muka haɗu wannan masallaci namu mai tarin albarka da kuma wanda sautin turu su fika yake kaima. Ina karanta mana gaisuwa ta addinin musulunci wadda Allah ta'ala ya tarhanta manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunantar ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga cikin yawa ta Allah ubangiji da yake kaddara abin da yake so kuma lokacin da ya ga dama kuma akan cincinta. Allah ya saka kara mana lokaci domin ci gaba da tafsirin na Alƙur'ani mai girma. Ya Allah muna roƙo muna ba saboda girman ka da rahama Allah ka kama mana wannan aiki kuma Allah ka samu wannan aikin don ka kuma kai kadai kuma Allah ka yi mana agaji ka amsa mana kuma ka mana kariya kada mu bata aikin bayan ka amsa. Yau muna 2 ga watan Ramadan, hijira ta biyayyen halitta mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Makka zuwa Madina yau shekara 1444 wanda zai daidai da wato 24 ga watan 3 miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Illa bayan ya yi yau na shekara 2020 da uku magani da uku ai haka nake ku yau aka dauka wancan nan sai a dan duniya tina da bana Allah ya tausaya mu jiya mun yi karatu a cikin kisar annabi Allah Ibrahim alaihi salam cikin wannan sura mai albarka wato suratul hijr akramaka Allah ya mafa قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. yanzu in ba kuma ce ku jiya mun yi magana kan darussa guda takwas a cikin isar annabin Allah Ibrahim alaihi salam wanda Allah ta'ala ya ce a gaya ma al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana ya ce wa nabi'ukum ba su labari kan zai Ibrahim gabatin nan na annabin Allah Ibrahim alaihi salam. Haka ne to in ba kuma ce ba jiya mala'ikun ko baƙin sun dire gidan annabin Allah Ibrahim alaihi salam kuma sun masa sallama kuma bayan wannan kala ya ce musu inna minkum wajidun mun tafi ta gare ku. Malamai sun yi sabani menene ya fi da annabin Allah Ibrahim alaihi salam. Wasu sun ce lokacin abin da ya sa annabi Ibrahim ya ji tsoro shi ne sallamar da suka yi bai saba da ita ba. Wasu suka ce a'a abin da ya sa annabin Allah Ibrahim ya ji tsoron waɗannan baƙin saboda bai gane su ba kuma bai san ta inda suka fito ba. Kuma mutane na da layura alaihi salatu ba ganin alamar tafiya gare su kuma ba irin mutane mu nan ba. Yanzu kai da ganin wasu baki ka gane su da kinci kuma ba irin yan birnin Kebbi ba ne kuma su ba yan Zamfara ba su ba yan Kaduna ba su da siffar Larabawa kuma babu alama ko buga tuwa yanzu ba ta kare ba balle a su yi doguwar tafiya. Allah akwai kuro ko babu akwai tsoro. Wasu ka ce a abin da ya sa annabin Allah Ibrahim ya ji tsoron waɗannan baƙin shine ya kawo musu abinci ya ga alamar ba su ci abincin ba kuma wannan shine daidai shine mafi inganci saboda shi ne sai Qur'ani ya ambata falamma ra'a aydihum la tasilu ilayhim فلما رأى
أيديهم لا تصل إليه نكرهم فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. wannan shine don lokacin da suka zo Allah ya ce lokacin da ya ga hannayensu ba su kai ga abinci to da kera kudan da yake a musu. Allah ya sa ya kowa mun fahimci wannan. Da suka ga hankalin annabin Allah Ibrahim ya tashi suka ce mai la taujan kada ka tsoro ya kai annabin Allah Ibrahim. Kada ka firgita da mu saboda inna nubashshiruka bi gulamin ali. Kaga nan ba su gaya mai musu waye ba. Amma a wata sura sun gaya mai inna rusulu rabbika mu manzannin ubangijin gani Allah ya aiko mu kuma ba wajen da muka zo ba illa mun yadda zango ne a wurinka don haka suka ce mai qalu la tawjal kada ka tsoro ya kai annabin Allah inna nubashshiruka bi gulamin za mu baka bushara da wani da kuma alimun mai yawan a wata aya sai suka ce bi gulamin alim da ɗa wanda yake haɗin shi wato yana da haƙuri yana da siffa ta uban annabin Allah Ibrahim alaihi salam Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan don haka sai suka ce kai haƙuri za mu baka bushara mu ne maka bushara da samun ɗa bi gulamin ali ne yake cewa gaba ga mu قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون. kaga annabin Allah ala yace abashirtumuni fa yamin bushara ala amma saniyar kibar bayan ku baya saman fa bi mutu bashir da wani irin abu ne kuke min bushara da wace irin sifa kuke min bushara Allah ya sa ya kawo mun fahimci wannan kala yace abashirtumuni yanzu za ku yi min bushara ni kuka yi wa bushara kala abun jahu mabiyin jayen malamai sun karanta shi bil hamza da tabbatar da wannan hamza ta bashartumuni wato sifa ta me ta istifhami a ta'ajjub an gane wato yanzu ni bashartumuni ni za ku yi wa bushara Allah ya yi wa mun fahimci wannan qara'ahu al-a'mash shi ko a'mash da yazo wajen karantawa ala yace bashartumuni ala amma sadiyar kibaru kun yi min bushara bayan tuba ya kama ni kabe mutu bashiru da me za ku yi min bushara Allah ya yi wa mun fahimci wannan don haka in aka tabbatar da hamza ya zama istifham at-ta'ajjub suna mamaki istifhami ne na ta'ajjub li'annahu khaliqun lil'ada saboda abin ya saba ma al'ada ta al'ummar da annabin Allah Ibrahim yake rayuwa tare da su tsoho mai shekara 120 ya haihu akwai ban mamaki tsohuwa da shekara 90 da tara ta haihu da za a kuma mai ko babu shi na mata dai matar ce a alidu wa ana almuzun قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب قالوا أتعلمين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. kun ga jiya matar annabi ana Ibrahim da dai mamaki ko Allah yake tana tsaye ana gaya mata za ta haihu tace ya wailata ya kai tuna a alidu nizan haihu daga istibhamin ta'ajjub
ta yi mamaki na kai na ta'addi ta ce a alidu ni zan aihu wa ana ajuzun ni tsohuwar gani zan aihu wa haza ba a ji ni tsohuwa mai gida tsoho inna haza da shehu aji abin mamaki to wallahi abin mamaki amma kuma babu mamaki don abin daga mai akwai yake wanda adda shi na ya faɗa kuma shi ka yi kuma ya isa ya yi kuma ya yi babu komi balle akwai komai ya yi adamu da gangan babu komi babu komi yasa da yunku da laka ya yi babu kowa babu uwa ya yi annabi Isa ɗan Maryam ga uwa ya yi budurwa amma babu uwa ya yi annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam ya zace inna mazala Isa inda layi ga mazali Adam الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Allah ya ce masa a'a misali annabi Allah ya sa kamar sai Adam kamar halittar annabi Adam. Allah ya sa ya mun fahimci wannan. Don haka an samu ta'addudi bangare ne. Matar annabi Ibrahim tana mamakin a alidu wa ana aljuzun wa haza ba ali sheka inna haza la shay'un alim suka ce mata haba baiwar Allah a ta adabi na min amrillahi al'amarin Allah ga mamaki ba bi mamaki bane rahmatullahi rahmar Allah ce wa barakatuhu da albarka Allah alaikum gari ku ahlul baiti ya ku iyalin annabi sai na gashi mai gidan da kai ne kala yace abashartu muni sai da ce a alidu wa ana ajuzun shi ko yace abashartu muni ala amma saniyar kiba ko wani su abin da yake tunane su wango yace abashartu muni ala amma saniyar kiba ko da mutu shi da me kuka yi bushara bayan su bayan sami za ku yi bushara ina samun da wallahi ba mamaki yake wato yana mamaki ne amma ya san Allah yana iya yin haka kuma ya san yin haka a wurin Allah abu ne mai sauki ba doya ya Allah ya gafarta mu anan da yace abashartu muni za ku yi mini bushara sai yace ala an masaniyar kibar haka ne an dinnan harfun ne masdariyan تؤول هي وفعل التي يأتي بعدها بمصدر وهكا على أن تنن حرف مصدري فعل ماض مبني على الفتح والنون مبنية على الكسر نون وكاية والياء مبنية على السكون في محل النصب مفعولا به الكبر فاعل مرفوع والجملة على أقصى الكبر على الآن وجملة حالية an gane ko yanzu za ku yi mini bushara ne ala an masaliyar kibar akan halin su baya kama yan wa ku fahimci wannan wato kan halin da nike tsufa ya kama ni ina kan halin tsufa da su ban gano ko za a mai san dan yaro saurayi yace ku bani labari fabi mutu bashiru da me kuke yin bushara fabi ma tubashiru da menene kuke yin bushara za ku ga malamai sun tafi gida uku fabi mutu bashiruna an gane sai ya zamo wannan nunin marfu'a ce tubashiruna sai zama fi'il mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutin nuni li'annahu min af'al al-khamsa wa nunu mabniyatun 'ala al-fath an gane don haka sai ya zan tubashiruni wannan nunun raf'i kun gane karatun nan za ku ga wasu malamai sun fassara shi fabi matubashiruni bi kasrin nuni an gane da yi ma wannan nunun kasra in aka yi ma wannan nunun kasra
sai a bata irabi na wato wannan nunun din nunin ce wanda ke nuni ala annahu la yadi ma'zufa an gane to bashiruni ni dinnan ina akwai wannan nunun dinnan nunu ce ta mutakallim Allah ya sa ya kuwa kun kai wannan wasu karanta ta kuma bit tashdidi kenan ta kadiri to bashirunani da me kuka yi min bushara ni kaga nunun rabbi an gane ita kuma nunun saniya nunun ce ta mutakallim don haka wal kasratu qablaha dalilun alaiha kasrar da anan ta nuna akwai hunaka ya imamu Allah ya samu da kun gane karatun nan don haka idan fabi matu bashirun da ne kuke min bushara ni annabin Allah Ibrahim alayhi Allah ya sa ya kowa mun fahimci wannan so akan magana ne ne gaba قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين wato abubuwa guda uku in kana da bukata wurin Allah ka rike su wallahi Allah zai biya maka bukata abu uku in kana da bukata wurin Allah yi kokari ka rike su ba a iya cin maka Allah ya sa yawa mun fahimci wannan abu na farko shine wannan abin da annabin Allah Ibrahim alaihi salam ya yi menene tarbon baki da mutunta baki yana kare tarbon baki da sai aka yi mai bishara da samun ɗa wanda shi kai ne da an gaya mai sai da kai da ya buga Allah ya sa yawa mun fahimci wannan abu na biyu shine kaddaratul du'a yawan addu'a in ka dage kana addu'a kana roƙon Allah ko abin da bai yiwuwa Allah na iya maka don gare ka abin yiwuwa a wurin Allah ba abin da bai yiwuwa babu abin da bai yiwuwa don haka in kana da wata bukata da kake da ita kaga duk lokacin da kai alwala kai sallah kan mika wayan ka gaban Allah kana son Allah ya biya ma bukatar kaji kana jin rauni wajen addu'ar to akwai matsala Allah ya sa ya uwa mu fahimci wannan ita kuma addu'a tana da ka'idoji da Allah ya bayar in za ka yi ta ka kiyaye na farko dai in za ka yi addu'a ka san za ka roki wanda babu abin da ya gagare kuma a wuri ne babu shi adda akwai boya dai yana aika ta ga wanda ya ga dama in yace akwai ta ce inda babu akwai za ta koma inda babu in yace babu ta zo inda akwai nan za ta zauna ita abun za ta kawai ka kira shi ka roƙe shi kuma ka yi yaƙini za ka roƙi barrafi wanda ba marwaci ba ne ka san da abin da zai baka a wuri ne ba komai ba ne kuma ya fi ƙarfin haka abu na hudu za ka roƙe shi ka nebe ya ci shi na da Allah ya magana ga annabi zakariya sai ce izna da rabbaku amma ni da an afiya a koyi ya kira Allah kan ka dora addu'a sai ka ji mutane da jama'a har ka ga wani abu matsala ka ga mun matsala ka ga ya wanda bai maganin tashi matsala ba da shi ma bai da kashi ai ba ta ka ga ya ubangiji da da kashi dole ba kai mamaki ba lokacin da kuran babu kashi ta fada ta taso akwai wanda ba su bai arziki ba sai wani lokaci saboda mai akwai yace arziki da je wajen su Allah ka gafarta mu don haka nida'an afiyan ka kira Allah koyi kuma in za ka roki Allah in alwala ka yi sujada aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi idza kana sajida
in kana sujada ka gaya ma Allah bukatar annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yace wa amma fi sujud fajtahidu fi du'a yace fa qalilun an yustajaba lakum akwai tabbacin Allah zai amsa jama'a akwai addu'a Allah ya zauna da wannan kasa ta mu lafiya abu na uku shine ka kula da maraya yi kokari duk abin da an na maraya ka sa hannu ka ayi da kai wallahi za ka sha mamaki wannan ga da dubu guda uku shi yasa annabi Allah Zakariya alaihi salam duk inda ya fito bai taba aihuwa ba amma ran da Allah ya ce an ba shi na Maryam daga lokacin sai Allah ya rubuta sai ce hunalika da Zakariya ba nan na ya roki Allah kuma yana nan wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab nadatul malaika yace an baka abin da ka roka mai akwai ya baka Allah ya gafarta mu da haka shi sa annabi Allah Ibrahim alaihi salam kala yace abashirtumuni ala amma saniyal kibaru fadwa tubashir yani na tuba hada khariqul lil ada wanda ya saba mai yanayin da muka saba da shi tsoho da tsohuwa su rai domin Allah ya ce gaba da قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قالوا أتابهم الملائكة sai mala'iku suka ansa mai qalu suka ce ya kai annabi Allah Ibrahim alaihi salam basharnaka bil haqqi mun baka bushara kuma ta tabbas dama shi ma tambayar da yake yana so ya cin mai kini ko da shi kamar yana magana da Bahaushe za ka zo da kuɗi cash naira miliyan ɗaya ka ba shi ka ce wani ga miliyan ɗaya ka ci in baka sai ce a don Allah sai gani kuma abin yana da wahala suka ce bashar naka bil haqqi mu maka bushara da abin da Allah ta bace wala takun min al-qanitin ya ga Allah Ibrahim alaihi salam kada ka zan cikin masu ɗebe kauna ga rahmatan kada ɗebe kauna ga Allah shi na ibada haihuwa auren Allah wannan ba komai bane kuma annabi Allah Ibrahim ya sani don wanda aka banka wuta aka ɗauke shi aka cilla shi cikin wuta tana ci kuma Allah ya ce ya na rukuni bardan wa salamu alaikum وسلاما على إبراهيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين sai aka banka wuta gaba ɗaya aka zage aka kira biki da gayya ta al'umma manya aka yi musu ruhuna suka zauna wuta na ci ba iya zuwa aka yi majaujawa aka je ba da Allah ya ce sai muka ce ya naro ya ke wuta Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ya naro ya ke wuta ni Allah nace ku ni barka ki zan sanyi kuma wa salaman da aminci ala Ibrahim annabi Ibrahim kuma wallahi haka wasu malamai sun ce har da yankon da aka ɗaure su kone amma shi ba abin da ya ɗaure sutura ta yi ma lahiya lau ya fito Allah ya ce wa a ranu da yi kai da sun kulla mai shari amma Allah ya ce waje Allah mun a sani su suka tafi don haka ba abin da Allah bai iya fitowa ba komai kuma ba abin da Allah bai iya ɗagawa ya fi sai komi don haka ‘yan uwa ku yi addu'a ku kira Allah ku gaya ma Allah bukatu Allah ya tausaya mana don haka suka ce bala ta kun min al-qaniti kaga zan cikin masu yanke kauna ga rahmatan ne yake cewa karan magana qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun kala sai annabi Allah Ibrahim alaihi salam ya ce wa man yaqnatu min rahmati rabbih
ba wanda yake ɗebe ƙauna ga rahamar Allah ya ga Allah baya iya yi mai illa dallu sai ba zai mutane wanda duk da ilimi da yaƙini da imani da Allah bai ɗebe ƙauna ga rahamar Allah wallahi ba zai ɗebe ba shi yasa mu kullum fatar mu Allah ka ba mu aljanna wallahi kullum abin da muka so Allah ran da duk za ka ɗibi rayuwar mu Allah ka sassauta mana Allah ka sassauta mana ɗiban rayuwa Allah ka sa kabari ya zama rawdatan min riyadil janna kuma sai muka ce ko aljanna al-firdausi muka so can jannatu adanin kusa ga mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurin ubangiji mu ba komai bane yana da shi da shi ka basuwa amma ka san ba don Allah ka basuwa ba mu kautaka da annabi Muhammad a aljanna wallahi wani ne in dai sai na wallahi ba za ka iya sai amma dai muna son Allah ya kai mu can da addu'a da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ce marhuma za mu ci alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka ba mu aljanna kuma ka ba mu jannatul firdaus Allah ka ba mu jannatu adani don haka yace wa man yaqulu min rahmat rabbi ba wanda ke ɗebe kauna ga rahama ubangiji ne illa dallun sai wanda suke bari don haka ya kuma bayan Allah ku tashi muna cikin watan Ramadan wanda ka son kuɗi ya gaya wa ubangiji ne ya bashi Allah yana da kuɗi wallahi kuma ba irin gwamnatin Najeriya bane da sai ta wara kuɗi Allah yana da kuɗi suna nan wallahi kuma in ya ga dama ya ba kuɗi a wurin Allah ba komai bai masu roƙon mulki ko roƙi mulki ga Allah ba komai bai wallahi ya ba ka mulkin ba komai bai ba wani abu bane a wurin Allah masu neman lafiya ku kira Allah ya ba ku lafiya ba komai bai duk rashin lafiyar da aka yi ga wanda kake ganin ba ku iya takewa an jarabi wani fiye da naka ga annabi Ayyuba alaihi salam Allah ya jarabe da kala-kala na rashin lafiya shi da kai ne ce rabbi adi masani yadurru wa anta arhamur rahimin Allah ya ta kama ni kuma kai ne daga masu Allah da kai ne ya faɗa yace mun jarabi annabi Ayyuba inna wajadnahu sabira aga إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب Allah ya ce mun darbe shi amma ina wajadna musabira mun same shi bawa mai hakuri Allah ya ce ni'mal abdu innahu awwab yana mai da al'amari zuwa ga Allah ya ku bayin Allah ku tashi ku ga ya Allah watan Ramadana wata na alfarma watan Qur'ani watan addu'a watan istighfari ku roki Allah duk abin da kuke so kuma ciki ne na haka bada in an ce da kai to da kai in an ce ba ka wallahi ba mu Allah ka sa da mu cikin alheri to sai ya ci gaba ya shakar magana قال فما خطبكم أيها المرسلون ka ce yanzu labari ya kuma kasa yanzu an gaya mai zai samu ɗa kuma tare da wannan matar uwar gida a gane ita uwar gida yanzu tare za su aihu wancan ɗa annabi Ismail ɗan amarya ne don haka yanzu mala'ikun da suka zo wanga ɗa annabi Ishaq ɗan uwar gida ne da za ta aihe shi an gane don haka yanzu nan an ba shi wannan labarin sai ya dawo ya tuna su ne tambaya. Ƙala ya ce ba ma ka ɗaukukun ayyuwar musulun. Ya koya yana manzannin Ubangiji na wai ku mene ne labarin ku yanzu. Yanzu an samu daidai duko ya gane nasu ya gane mutanen suna sai ce to ba ma ka ɗaukukun mene ne labarin ayyuwar musulun. Ya ku waɗannan annabawa. Ya ku ɗan aikin da Allah ya aiko, ni Allah ba ya kuri, dan nan kina ku yi, da ba ka ci.
Yusuf suka ce قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين qalu suka ce inna ursilna mu an aiko mu ne nan wajen kawai mu aje zabu amma inna ursilna an aiko mu ne ila qaumin mujrimin zuwa ga mutanen da masu taurin kai mutanen annabi alaihi salam yanzu wajen su aka aiko su mutanen annabi mutane da taurin wa'azi bai musu amfani mutane na mujrimai marasa imani قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين. kaga wani hikima ta Al-Qur'ani nan sai Allah ya abin kira ijazu bil hazan inna ursilna ila qaumin mujrimin an aike mu ne zuwa ga mutane mujrimai nan sai an ambaci aikin nasu a wata sura suka ce inna ursilna ila qaumin lut an aike mu ne zuwa ga mutanen annabi lut alaihi salam sai annabin Allah ya ce a ku saurara inna fiha luta qala inna fiha luta قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. yace ku saurara inda fiya luta a ciki akwai annabin Allah Lutu alaihi salam annabi Lutu yana ɗaya daga cikin sahabban annabi Ibrahim alaihi salam shi a mutum da ya fara imani da annabin Allah Ibrahim alaihi salam bayan ya yi da wuta da mu'amala lahu Lut sai annabi Lut ya yi imani da shi kuma da ya tashi hijira da arzu ke hijira bayan sun yi hijira daga janna shi ma Allah ya aike shi zuwa ga wancan mujrimin da haka sai Allah madaukakin sarki ya suka gaya mai cewa mu an aike mu zuwa mutanen annabi yace to ai inna biya Lut akwai annabin Allah Lut suka ce na hannu an alamu bin manjiya mun dinga sanin wake shi yana suka ce Allah ya ce illa ala lutin sai dai mutanen annabi lutu da nake magana kan su hakuri inna lamu da juhu ajma'in duka za mu tsayar da shi da iyalai ne don haka da shi da iyalai ne muna gaya maka za mu tsayar da su ba za su fada cikin bala'i da halaka me zai ba ka da mutane إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. Allah ya ce illa mar'atuhu wato mala'iku suna gaya mai sai dai mata ta yi suka ce kaddarna mun kaddara ai akamna mun hukuntar cewa ita inna halamin al-gabirin tana cikin halakakun mutane tana cikin wani da za a halakarwa ba ko ka ce kan abat to ba abad dama umarnin da Allah ya ba mu daga can mu gama da mata sai mu halakar da su za ka wannan shi ne umarnin da aka ba to me ya ba ka فلما جاء آل لوط المرسلون Allah ya ce falamma ja'a ala lutin mursal lokacin manzannin da sun baro gidan annabi Allah Ibrahim alaihi salam yanzu sun yi so cikin kasar annabin Allah Lut alaihi salam suna shigowa wajen shine Allah ce falamma ja'a lokacin da ja'a ala lutin iyalan gidan annabi Lut alaihi salam wato ko mutanen annabin Allah Lut alaihi salam lokacin da ja'a mursaluna manzannin suka zo musu me ya faru a kan قال إنكم قوم منكرون. قال سيدنا الله لوط عليه السلام ya kalle su yace innakum qaumun munkarun ku mutane na
wanda suke wato wanda ba san su ba mu gane da yadda kuma wato ya kyamaci zuwan baki an gane saboda mutanen banza ne mutane ne masu ɗabi'ar luwadi sannan ga maza sun kawo mai ziyara shine Allah madaukakin sarki ya faɗa a wata sura yace lokacin da su manzanni sun ta taho za a bihi zar'a ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب والله مالك suna shigowa yana kallon su mutane na masu mutunci za ka rubuta si'a wala maja si'a bihi lutan si'a bihi lokacin sai ya ji bakin cikin zuwan baki saboda mutum mai mutunci ya yi baki kuma ga mutane ba san mutunci ya ce haza yau asir yau ranar bakin ciki ta wannan dole ya bakin ciki wato wani abu ya faru wani shehi ne wali ya zo bakunci to da ka'ida wali ga ko ganje ganje ne ta yi ma wato sai ya samu dama na ce ɗaki ne sai ya gashi ne akwai wani ɗaya daga cikin malaman gidan ya je Madina ya dawo Kano yana shigowa sai an ce don Allah ya rawa mana su sai to wallahi ya ba shi saboda suna ganin gashin wali shi ko ya tabbatar da wallahi sai ya ba shi baka zo hakuri ya kamata don Allah ka yi hakuri ga karɓa mana su to lokacin da aka ce mutumin da ya san addini annabin Allah ya yi baki masu siffa irin wa'annan don Allah jama'a ya zai da haka ya ce haza yau wanga rana ne mai tsanani gari shi na Allah ta'ala ya ce ƙala ya ce ne min kawun munkaruna domin ya ba wa ƙarfin mutum قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون suka ce ai mu da zai da aka yi ma shine a wata sura Allah ya ce wa ja'ahu qawmuhu يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد wato lokacin da bakin suka zo waja'ahu qawmuhu yuhraquna ana gaya musu annabin Allah Nuhu yayi bakin maza ko ina sai ya ga mutane na ta shigowa suna ta shigowa ana gaugawa a zo a duba waja'ahu qawmuhu yuhraquna Allah ya ce wa min qawlu kanu ya'maluna sayyi dama dabi'ar banza suke da maza yace ya kaumi ya ku mutane na haula ibanati ga iya mata mu da bai amfani da su in kuntum kunna aqharu lakum su amma bi zaki gari yace wattaqullaha tsoron Allah don Allah wala tuzu kada ku kulle tarihi da gabaki na yace don Allah jama'a alaysa minkum rajulun rashid ban samu mutumin kirki wanda zai kama min ga Allah a bawa ganin lura
ga bakin karamci sun zo ga mutumin Allah kuma ga mutane an cika bakin garfatin ana jiran a harkar banza da sun da ce قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قالوا زول في لقد علمت kai ka sani ma da na fi mana cikin haƙƙi ba mu da bukata da iya mata shidani na wannan suka ce wa innaka la ta'lamu ma nuridu kuma ka san ni kuka mi na magana قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. abinda annabi Allah Lutu yace lau anna li bikum quwwa da ina da karfin da nake daukan mataki aw awi ila rukunin shadid ko ina da wasu ƴan uwa wanda za su kama mai malamai suka ce shine ma'anar rukunin shadid da ina da wasu kamame tanyanni wanda za su kama ni wallahi da na tafiya inda ina kiwo malamai sun ce lokacin babu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da an ba annabin Allah rubuci da ya garda da Allah ya kai maganin su to me ba ka قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. Allah ce ya kai annabin Allah duk kai ya mu manzannin Allah ne Allah ya kai ku za ka ba su zuwa wannan gurin na ka ba su kawo yanzu kawai in dare kawai ka tashi ka kama hanya da kai da iyali kuma ka gaya musu wala yanta minkum ahadun kan wanda ya waiwayo illa mar'ataka silima ta ita bayan an bi za ta dawo dokar wani abu to labarin da zamu gaya ma innahu musibuha ma asabu duk abin da ya sami da zai same ta saboda aikin su ɗaya ita kalwa ne ya ci ita ga wani abin da ya faru kuma bala'i zai faru ne da asuba ne sai ce a raisa su buhu da gari annabi nuhu ya so amma bani ba ta da shi kawai a haka abuwa wanda su halaka wanda su kunya tani suka ce mai alaisa su buhu da gari ai asuba ne kusa ce shakuru mai daga abin da zai ba shi na anan kalu suka ce bal tikina ka bima kanu fihi yamtaru abin nan da suke wato mamaki ko suke kyama ko suke neman a dawo to shi na yanzu abin nan da aka ga musu suka ce in akwai azaba a kawo to ita ta zo ita muka zo musu sai Allah ya ci gaba وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. سورة وأتيناك بالحق والله منذ وقت gaskiya ya kai annabi Allah alaihi wa inna lasadiqun kuma mu wallahi masu gaskiya ne Allah ya karbi kuma abinda kuka ga yamma shi ne ci gaba da فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. الله تعالى يتيك أن الله عليه السلام وأصرخ بأهلك كي تبيع لكي تبيع كتر من الليل
wato cikin dare ku tashi ku kama hanya. Irin wannan abin da mula shugaba mai jagoranta al'umma bai cewa duk abin da aka yi tsarin da zai sai ya gaya kuwa ba tare da bane. Shi yasa kun daga ko annabin Allah Musa alaihi salam lokacin da Allah zai ba shi dama ya yi tafiya cewa ya tashi da bayi ne a cikin dare. An gane, amma adawa ai da rana Allah ya halaka. Ko ba da rana bane? Da rana. Da rana faja Allah ya yi kace-kace da su ko babu mai magana. Amma don Allah ya nuna ma in kana da bukatar da kake son ta yi, to ka koya abin da a cikin zuciyarka, ka fito da method ɗinka da tsare-tsarenka, amma ba lazim na suka gaya mai kowa. Allah ya ce don haka ba hasirin bi ahalika. Ka yi tafiya da iyalin ka bi kudin minan laifi in dare yake. Wata bi adabaru kuma ka bi bayan su. Wala yanta bin minkum ahadun. In ka ga wani zai dawo ya ce na yi mantuwa ce ka yayi wa mantuwa mu je kawai. In dai ba mata ce ba ita an gaya mai ko ta wai ta dawo ya farka kawai kuma kai ya biyo ta. Wamdu haifu da kuma nuna ku sa kai inda kun ka sa. Ko kun ji ƙara ga ku juyo ku ci gaba da tafiya. Abin da Allah ya tsara zai ba. Sai Ubangiji ta'ala ce wa qadaina ila zalika. Wa qadaina ilayhi zalika al-amr. Mu hukunta mai wannan al'amari an dabira haulani. Bayan wayancan mutanen maqtu'un musbihi. Lokacin asubahin za a yi kasar gaba daya. Aka ce lokacin da aka yi daidai sallar asuba, kukan farko na zakara, Allah ya sa mala'ika ya yanke kasar gaba daya. Tun daga kasanta ya bambamo kasa din tun daga farkonta, bayan su annabi duk sun fita a cikinta. Aka daga sai da suka yi tasbihin mala'iku. Sai Allah ya upside down. Ba wai su ne su kawai a matsala ba, daga can kuma Allah sai ya musu ruwan bala'i na bama-bamai kuma daga wutar jahannam. Malamai sun ce turan da Allah ya yi bala'i a kan mutanen annabi Lut, aka yi musu juyin masa, aka bi su da bama-bamai na bala'i har yanzu wurin bai cirar da aiki ba. Saboda ƙasar bama-baman sun fasa, ba su koma rayuwa. Allah ka tausaya mana. To haka sai Allah ya kare da wayannan bayi. To me Allah ya ce a kan mu? وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين Allah ya ce wa ja'a ahlul madinati. Sai mutanen kasar tashi ana gaya musu bakin sun zo. Sai suka zo ya samu shiruna suna bushara yau an yi baki. Ana bushara ana jin daɗi. Ana zuwa bakin garka annabi Allah alaihi salam. Sai ce ya ku bayin Allah inna haula dhaifi. Wannan baki na ne. Don haka ba za ta dauri don Allah kar ku kunyata. Don Allah kar ku kunyata. Mata malam ta auru. Yace don Allah kada ku kunyata. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah wala tuzuni kar ku kunyata. Kalimar wala tuzuni wannan nunun ta wala tuzuni ai wannan lamu lahi haka ne ita kuma lamu lahi ta zimu fi'il mudari don haka wa alamatul jazmihi hasbun nuni shafe nunun yana ɗaya daga ciki don haka yanzu an shafe nunun na rafa
tuhuzuna yake sai ce wala tuhuzu bakin fiye yake wannan nunun mabaniyatul alal kasri wannan kasar da akwai wato ta zo ne ta dulla ala anna hunaka ya imamu don haka wala tukhuzuni yake kada ku kunyatar da ni annabin Allah kada ku bani kunya saboda Allah ni ina annabin Allah ina cikin ina wa'azi ga baki sun zo za su mutunta ni kuma ga kuma zo da irin wannan dole da abin da sun ce kai alam nan haka an alamina qalu awalam nan haka ashe ba mu hana ka ba an alami daga saukar da baki yanzu a yi iska amma suka ba shi duka wai ashe ba mu haɗa ma kamar irin wannan saukar da baki ba to sai Allah ya ci gaba da cikakar بناتي إن كنتم فاعلين لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون فأخذتهم الصاعقة مشرقين فجعلنا عاليها فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها لبسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Karatu ke da muka saurara da wajen wato a Sheikh Malam Ahmad Muhammad ko muna roƙon da su ta'ala ya saka mishi da kai wato ya gano kuma ya kawo wurin wata sabuwar kisa shi ya san sai yake bai so ya shiga sabuwar kisa nan ba sai gobe Allah kai mu lafiya a aka maka Allah kamar ni da aka sama sai tambayoyi mai tambaya na farko yake cewa assalamu alaikum ma idan mutum yayi sallar asham kuma yayi shafa'i da wuce yana iya yin sallar tasbihi bayan ya gama kamar an ji a ina ganin kamar yana nufin yana son yin salatu tasbih ko bayan ya yi shafa'i da wuturi ko ya halatta ya yi ta salatu tasbih ban san wani riko yan mata ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum na iyawa ya yi ta a kullum ko kuma duk sati ko duk wata in ba ka iyawa duk ko da dai a shekara so ɗaya in ma ba za ka iya ba kan ka bari ka mutu ba ka yi ta ba ko da su ɗaya ne a rayuwa an gane in ya zan misali son na yake yayi tafiya a shekara lokaci ɗaya ne yana iya yin ta koda ya ƙara waɗanda saboda ba ta daga cikin sunan rawati ina ba ta mun fahimci wannan kamar sunnonin da aka tsara za a yi ga yini ba ta daga ciki Allahu a'lam. mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum malam ta ce ni ce ina bin
masallaci sallah sai na sallame ga raka'a uku to yanzu kabliya ta yi ko ba ta da Allah kun gane abin da ta gani to yin bayani don yi magani to ai ni na so da bai ya halatta ma a bisa kika sallah ya kamata tambayar da ya kamata ta yi farko ya halatta bisa kika sallah ba a bisa kika sallah kuskure in kina da damar da za ki zo masallaci ki sallah wannan ya halatta in ba ki da dama ki sallah gidanki wannan ya halatta kuma ba da ne ke ba a wurin Allah kina ba da yan uwa mu fahimci wannan amma ki rizinta ma kanki sai ke bi sallah kina cikin gidanki wannan ba daidai bane kuskure Allah ya sa yan uwa mu fahimci wannan da haka nan ki samu kuskure kuna da haka wannan kuskure na ki ba ko magana sallah ki aka yi maki ba ki da hujjar yin haka ko a cikin masallaci bai halatta kai sallah wara as-safi ga sau kana cikin masallaci ga sau ga wurin shiga ka koma gefe kai sallah akwai malaman da gani ba da sallah ina ba da gani balle kina gidan ku ki bi sallah ba daidai bane za ka wannan kuskure na mata da yawa kuna yi saboda kudayin alkhairi ku tuba ku daina Allahu a'lam wannan yake cewa assalamu alaikum malam na hukuncin mata masu saurare wayannan kasusuwan da ake rubutawa na littattafai musamman cikin wannan rubutala ai ban san wanda suke soyayya in dai na gauni daga tana ɓata lokaci ki saurari malaman addini ki saurari Qur'ani shi ya fiye miki alkhairi amma za ki ɓata lokacin ki ga sauraron ƙarya da shirme na wasu mutane wannan kuskure ne za ka haramun ne mutum ya bada lokaci ne ga abin da ba zai amfanar da shi a duniya ce da lafiya ce abin da an ga ce littafai kaga ban san ni an ga rubuta ba yana yi wa kisoshi na masu amfani da suna masu amfani da wannan ya halatta amma dai abin da bai da amfani a duniya da lafiya haramun ne musulmi ne Allah ba'ala ai ga nan na abin da yasa ana gata na da in kun lura ko ga nan da aka yi da in kun lura mara za ka yi duk gata nan da ake yi a da in ka lura manufa ga yi ba wai su mutanen da ke gata na irin wanga ta shirme ta su kai in ka lura duk kissan gata nan da za a yi a bada labarin kura ko a ba da labarin zomo ko a ba da labarin biri in ka lura karshe abin da ake nufi wato al-qissatu min nihayatil zalim karshen azalimi ne zai kasance wata gata in aka yi maka ita sai ka ji tsoron zuwa gida babu Qur'ani da ake karanta mu mutane lokacin ba a yi wa'azi sai a tara mu a dore mana gata na wata mata suna sun biyu ga mijinsu ko wata su ta aihi ɗa namiji ko ba shi ne ba wanga ana kira ne Isu wanga ana ce mai Amadu shi Amadu sai ina dai tarrasu shi Isiru kuma ya shafu da Amadu suna zuwa wajen sukuwa da dawaki duk lokaci sai Amadu sai Isiru ya zo nan wajen kabarin Amadu ya kira shi sai ce mai tashi mutu suka sai ce mai bani zuwa suka don innaka tayi kunun guba ta bani na sha na mutu kaga wannan labari ne wanda bai koyuwa ga haka ne wanda aka bari shi magana amma ta nuna son ake a nuna bayan ta kashe wancan
tasiri da damuwa da wahalar da ɗanta ya shiga bayan mutuwar wancan. Mafi yawa duk gasanonin da aka yi da irin waɗannan, amma ga kawai wani zai zauna kawai don ya samu kuɗi ya yi irin waɗannan shirmen sai ya kawo kuɗi. Wannan ba daidai ba ne. Kuna da tsakani, kuna da suna saurari. To mafi yawa matan kuma waɗanda ba su ba islamiyya ne. Ku zan kai malamin islamiyya. Sai ana ba da rubutu ba da zauna a ba da kan wannan lokaci. Na'am, Allahu akbar. Akwai wayanda suna da bukata na kula ko wani bawan Allah wanda ya ce bayan ta yi sun cewa wanda yana bukata zuwa ga wani ke ci da su, sannan kuma wannan zama kamar ko gani ana lokacin da shugaban wannan kungiyar na barka da Sheikh Malam Sani Abdullahi Zuru, sannan kuma da shugaba na rubutu agaji Alhaji Umar Muhammad da Zinari, sannan da kuma tsakar wannan kungiyar na barka Malam Lawal Ibrahim Kara, da kuma wato shugaba Arabi Malam Arabi Idris, da kuma shugaba wa dawa Malam Mutum Abdullahi Ibrahim sauran al'umma, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya kai ga barka cikin wannan al'ada sauran al'umma masu rayuwa a kan Allah ya jama'a mai salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak ومن الذين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا منتهى أعمالنا ولا إلى النار مصيرنا وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب العالمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يوم kamar da aka sani wannan tafsiri za a ci gaba da gabatar da shi ne a kullum har zuwa ƙarshen Ramadan. Sannan kuma akwai wani bawan Allah